Sauti and the Bit. Ina taya murna an yi suna Zainab da Yusuf, Allah raya mana al'amin. Sarki Allah mai iko, kai kan nufa na kai wanga zamani ka sani karko. Ina godiya kara mini lafiya in tsallake tarko, sai ka so ko sakon zai tafi lungu har sako. Zaman lafiya shine komai masu junan mu, da na ilahu ka ba mu zaman lafiya cikin kasar mu. Allah mun gode. Ga wanda shi ka zaba ba madadi, ka sa alheri safai duka, mu mara bana duba mu duka. Muna san shi so na hakika, muna san shi so na hakika, shi ne jagora. Kuma haka ne gana ku, shi dai al'abi ya dace yayi baya da kamar ku ba shi tarbiya har ma da kulawa, shi ma zai saku a kuma tashi zai zama garkuwa kuma a gare ku. Kyakkyawa yake ne kamar mamaye shi yaro dan kirki, Allah raya mana al'amin ya kamar tsofar mu. Farin jini kyakkyawa kowa na san ɗaukar shi, halayya kiran kallon shi, kaga maza da mata na ta yaban shi. Ɗan baiwa tauraro ya sa shi, mai daɗin suna alamin ba kushe ka babban yaro. Suna sa mai albarka, su ma ƴan uwa na sa musu albarka, kakanni suna yi mai sun barka, kun maza da mata duka suna san shi, kowa da kowa na san ka kaji dangata. Al'amini dole na gaishe ka, kai kalar madara.